Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko sunana Malik. Insha Allahu a wannan tutorial din zamu gwada muku yadda zaka mayar da wayarka 100% in tana 3% ko 2% ko mu ce in batiri yayi ja. Wasu za su yi mamaki, wasu kuma ba za su yi mamaki ba. Ga in cika ku da surutu mu je mu ga wannan bidiyon. Amma in wanga shine zuwan ka na farko channel ita, muna son don Allah kai muna subscribing kuma kai muna liking yadda bidiyon zai yadu kowa ya gani. Da farko in kana son ka cika waya ka ta koma 100%, yanzu kowa in ya diba zai ga batirin waya ta yayi ja, ga nan ne zaka gan shi yayi ja. To yanzu zamu cika ta koma 100%. Wani ma yana son yayi amfani da waya tai amma saboda babu caji babu yadda zai, to ka sha kuruminka. Wannan bidiyon zamu koya ma yadda za ka cika wayarka. Da farko abun da zaka yi sai ka diba setting na wayarka, sai ka shiga. Bancin ka shiga setting din wayarka sai ka diba nan ne system, sai ka shiga ƙasa. Bancin ka diba sai ka shiga na about phone, cikin setting about phone inda zaka ganin version din wayarka. Kaga ga nan ne version din wayar mu 8410. sai ka diba na inda aka sa full number, nan ne zaka ta tabawa har ya nuno ma ka sa security din wayarka, sai ka sa. Bari mu taba full number. Kun ga ya bude, sai ka sa security wayarka wanda kaka amfani da shi ya. Mu ga mun sa security wayar mu, kun ga ya bude muna. In ya bude sai ka yo baya, sai ka diba kaga inda an ka rubuta develop option, developer option, sai ka shige shi. Bancin ya bude sai ka jawo ƙasa, sai ka diba inda an ka rubuta system UI demo mode, ga yanan ne sai ka shige shi. System UI demo mode, sai ka shige shi. Bancin ka shige shi zaka ga nan ne an sa enable demo mode, sai ka latsa wanga show demo mode. Kana latsa shi batirin wayarka zai koma 100%, sai ka ci gaba da using da wayarka. Sai mu latsa, kun ga mun latsa ga wayar mu nan ne ta koma 100%. kun ga batiri ya cika 100%. Bari mu kunna maku percent sai ku gani can ya hito, za ku gani shi 100%. Yauwa yanzu in kun kadiba ga wayan nan ta koma 100%. To yanzu kuma bari mu kashe ku gani, za ta koma yadda take ba caji. Kun ga ta koma yadda take babu caji 3%. kun ga ta koma 3%. Da mun ko kunna shi kun ga yanzu ya sauka ya koma 2%, amma yanzu muna kunna shi za ta koma 100%. kowa ya diba ya gani, kun ga ta koma 100%. batirin wayan mu ya cika, sai mu rinka using da shiya. A haka za mu tsaya muku. Idan wannan shine farkon zuwanka sai kai muna subscribe, sai kai muna liking. Mun gode.